الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتكين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله ولوك تكوكباندا، إرجو أن تروني زر مكينا يوني سجرا ترى البركة nurul yakin kan garkewan liya kan gadejin da annabi sallallahu aleyhi wasallam a wane bafuna mataka te da hunkunar gudunu hayan wayan tabon alfaga ne na sha'atuhu sallallahu alaihi wasallam matano irkwai da ya tunun da a wane tuniyan matana Ishtahara da sallallahu aleyhi wasallam irkwai da a zan bai na komihi gabarai da kyargamara il-isali da da yankan iga saboda da ikan wa annabi ga sallallahu alaihi sallam ikulmarganta tikal da kan iga annabi sabu da ce kuyanta misali alfaga ne kasu sanda kimi annabi sallallahu alaihi sallam wannan kan ga kimi wale amana ya dina wa annabi gunda wal hilm, ya dina wa annabi sallallahu arihu sallam a ga daira hawi bayan wata ya dina go annabi sallallahu arihu sallam daira ganda gandayen wata wannan kan a daira sun da full liberai. a tala kabu faga داه هني كلا أبوري إجاتي أمين، وكان قومه وأشرته يحبونه حباً عظيماً. سأل النبي صلى الله عليه وسلم أبوري دعونا دموع. النبي باكسينا يكعنا بمتجمو، باكسينا يكعنا هانس كبير. ويحترمونه احتراماً زايداً. يعني اللي النبي بهلا لي. berin da kan a to kyanfa wa hafizallahun mun zu sai a zarurari subhanahu wa ta'ala ana annabi batu gufunu, gwi mere kulitayanga da sanni mero da damarai za a wani zankatara wati Min amalil jahiliya gawa da jahiltarai gwi kul kan jahil jahiltarai gwi no harkar subhanahu wa ta'ala ana annabi batu gowa da falam ya khamra. النبي صلى الله عليه وسلم تنين كلا كاتيري ومن بيغا هاي كل كنغ لكال كان كنغ بسوان لي النبي صلى الله عليه وسلم من بيغا هن غمار غند مو أبو ريم من تكال بورينو كنغ عملا دا هن دي جند ولم يسجد لسان من إنه النبي صلى الله عليه وسلم أم بيغ سجد تورسي وأكرمه الله قبل النبوة بمعجزات إرك سبحانه وتعالى أن النبي صلى الله عليه وسلم بيرندي ده معجزة ينبه لا تديو دلت كم معجزة على عزم مستقبله النبي صلى الله عليه وسلم بيره كان قاسيني نودي منها من هاجو معجزة يدرا تسكير القمامة له في سفرته الثانية إلى الشام إرك سبحانه وتعالى Ana buru waje annabi sai sallallahu wasallama a wani narimai hinganta da ra kaguwa teka kwa-kwai ne o di ni shamun labukan tessiri kadai alfaga ne al’asirin hanyar bi ma za a is ta harar bayyana komihi na annabi sallallahu alaiusallam ga bai kan a banda yin ga wani adittarai amana annabi sallallahu alaihi sallama halkane kaumuhu ya hibbu hu yalla annabi sallallahu alaihi sallam wa rai gabara halaga ce di yau amalu misal amalihim wai kan lumo ya gata annabi yi ce bi ma za a karamahu allahu kabulan nubuwa ifono irko su mana annabi beren dinda ba halaga ce di yau dunguriyan liyambon alfaga ne a kwarfafi na إلى الفاضلة إربى النبي صلى الله عليه وسلم تنجرى دادا حنين دايان كنتي بكتري ونين وكان قومه يحبونه النبي صلى الله عليه وسلم وري جب النبي قمو وأصمه الله من أعمال الجاهليّة إركو سبحانه وتعالى أنا النبي بتجواد جاهد تري كلوا أي كل أتجاه تري وينو وإركو سبحانه وتعالى Ana ɗabi ba da gwayen ba halaga <laughs> ce yau. nemo wani kai, nan dudai da irkutsk wani wata'ala Amir mafi sufura ranar kirgatar da wata'ala mai ya fi sai alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.